gidan kowa shugaban mu sha darjoji kai muke so al Mustapha gwani gatana mai gidan kowa shugaban mu sha darjoji kai muke so al Mustapha gwani gatana ni da suna Allah ubangiji sarki na wanda yayi dare rabbu shi ya kago rana zan yi baitoci gun abin yabo gatana ban iya ba iya mai ilahu ga kukana mai gidan kowa shugaban mu sha darjoji kai muke so al Mustapha gwani gatana rabbu kai yi salati gurin madafar bayi wanda ba adadin furuci gurin sanabi alihi sahabai rabbana kasa su alayi kai da ku jarun mangwani tikar gurina mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana sayyadi Abakar Usmanu ba ka saki jarumai a gida jarumai a filin yaki sayyadi Umar sayyadi Aliyu Sadauki waya ta annabi ne gaban kuwa yayi suna mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana ya abla Abbas mai gidan mu shaktidani adamin annabi kai da kai da ke delani kaulai in yas gausu namu mai zamani ya uban faila hadimi gurin gatana mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana dole ne na zube kas na gaida babban sufi shehana Hamidu gaida kai masoyan kafi shehu muttaka mai samu so gwanin mu nasifi mallam bilauri basiru kun cire ni a rana mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana assalamu ala shugaba gwanin alfarma shugabana na gaban gaba uban Fatima mai gidan kowa shugaba gwanin alfarma yarje mu rinka yabon ka ba dare ba rana mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana mai ba mutum ba batun ya zo a gurin shi kai kake ba kowa rasulu ba ka kyashi ga mu mun zo da bara a gunka kuma ba bashi ga mu Mahmudu ka kara ba mu ya manzo na mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana shayabin Allah sir shayabo gumbayi kai nake so kai na rika madafar bayi na manzon Allah abun yabo na mahi sannu sannun ka abun yabo gwani gatana mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana mai gida fadar rabuwa ya je bayan kai shugabana gwani ilahu zauna daidai wanda rabbana yayi daidai Hamidu Ahmad Sidi ya cikar burina mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana mai gidana al Mustapha gwanin adalci kai kadai ne ilahana ya wafifici dan ka ne aka kage mu shugaban larabci Mustapha kanzillahi shugaba gatana mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana waye ne hasken ilahu in ba kai ba waye ne zancen ilahu in ba kai ba waye ne kallon ilahu in ba kai ba rabbu bai matan ka ba mai gida gatana mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana ya fa murna muka yi zuwan ka mai kyan asali ga mu nan dun mun zo muna talale lale ga mu mun zo murna muna rawa har tsalle yabon ka daɗi ganin ka yafi mun kyan suna mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana ya madafar bayi abin yabo na gwarzo maraba muka yi maraba muke duk mun zo mata maza manya kanana duk dai mun zo maraban ya walkan safiyan ne sunana mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana shugaban kyawawa rasulu babu kamar ka kawo te Yusuf kyau gwani ina tamkar ka babu ai wallada babu irin ka Sibgatullah Mahmud daha abban nana mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji kai muke so al Mustapha gwani gatana dukkanin alam waye san ka ne gatana waye san ka in ban da rabbana sarki na sai dai a ganka a barka haka nan gatana
gata na. Waye nuna muna rabu ban da shi manzo na, waye kore shirka ya zo da addini na. Shi kadai ne wanda rabu yayi wasuna, ya kira shi habibinsa Mustapha manzo na. Mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji, kai muke so al Mustapha gwani gata na. Da duk inda ya je ilahu ke gadinsa, fattafa shi gwani ilahu angon hafsa. Sanda kai mai nan take rabu zai daukansa, babu wanda yake so kamar sa mai kyan suna. Mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji, kai muke so al Mustapha gwani gata na. Ka wuce alam banda rabuwa yayi saura, shugaban kauna gwanin ilahu ba kar tsara. Wanda ya fi ka abun yabo mu ai ya tsira, wanda ya kika shugaban mu shi zai kuna. Mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji, kai muke so al Mustapha gwani gata na. Ran kiyama duk mai yabon kashi zai huta, ya riga ya dace aljanna ya same ta. Makiyan annabi wala kuma ya same ta, Allah ka kashe mu da kaunar abban nana. Mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji, kai muke so al Mustapha gwani gata na. Sufyan Haruna nake yabon manzona, har Kabir Ahmed mu muke yabon gata na. Rabbu bar mu da son shugaban mu hasken raina, kaɗa mu da shi rabbu ko gurin bacci na. Mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji, kai muke so al Mustapha gwani gata na. Mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji, kai muke so al Mustapha gwani gata na. Mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji, kai muke so al Mustapha gwani gata na. Mai gidan kowa shugaban mu sha darajoji, kai muke so al Mustapha gwani gata na.